السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. وانا نتكدانا 50 حديث. وانا شي نتكدان نمكي كرانتاوا نم مكرانتان دا مكدان بودي نا كراتن داري. تو وانا انا دنين شنية سابي دا غا دالبي وانا دي تيما كا وجنين مناجعا كراتو تكنسو kafin a dawo daga hutun azumi da muka tafi. To, za mu fara a karatu ne daga farko a hadisin da ya fara na farko. Wato, a cikin takardar nan kina dauke da hadisai guda 50, kuma mun dan karanta hadisai da dama a ciki. To, za mu fara karatunmu daga kan al-hadisul awwal. Ce al-hadisul awwal, hadisi na farko. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من دعا الله سيادة من شاء الله استبتا قريش ياتي لعن الله من لعن والديه ألا يا لعنتي وان ديزاقي إيا ينسى رواه الزهبي زهبي نيرويتوشي. الحديث الثاني حديث نبي. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من دعا الله سيادة من شاء الله استبتا قريش ياتي la yadkhulu aljannata aqun, mai saba wa iyaye ba zai shiga aljanna ba, wala mudminu khamrin, wanda ya dawoma akan giya ba zai shiga aljanna ba. Rawahu an-Nasa'i wa Ahmad. Nasa'i da Ahmad ne suka rawaito shi. Alhadithu thalithu, hadisi na uku. Qala rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce la yadkhulu aljannata bakhilun, mai rowa ba zai shiga aljanna ba, wala mannanun, mai gori ma ba zai shiga aljanna ba. Rawahu az-Zahabi, Zahabi ne ya rawaito shi. Alhadisu rabi'u, hadisi na hudu. Qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce la yadkhulu aljannata qati'u rahimin, mai yanke zumunci ba zai shiga aljanna ba. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi.